dole ma ka dai ban dole in je wurin ta yau wallahi kai je duk abin da zai faru yadda nake jin kai na da yau kan fura wallahi kamar kai burta gasu ake ba wallahi ka tuno min shekaran jiya kusa ga mangariba ne biyo wurin ga wallahi mutum ne gani bai da kai babu kai sama wallahi ni bare wallahi ta hukka ne ga wannan ta yaka abu sama kan bala to mu dai nazarin wanda za a yi gaskiya mu tsaya mai nazari an yi wato ma inda ma ba mu dai nazari yi nazarin mahita mu bi shi wallahi bi ne muka ba wallahi kai ai kaza malam wallahi malam ka ce bikin wallahi da ba dan ka ba mu ibe wata makabartar nan saboda tsoro muke ji gode Allah mun gode Allah to wallahi kun yi kokari dan ko ni sadda ina raye tsoron biyo wa